Ƙungiyar Bakandamiya sun gudanar da wasan babban sallah a garin Kuseri da ke arewa mai nisa na ƙasar Kamaru. Wasan ya gudana a fadar Sarki Muhammad Abba na biyu ƙarƙashin jagorancin shugaban Bakandamiya Sanda Ustaz. Karo na farko kenan da ake gudanar da wasa a fada bayan sarkin ya gayyaci Hausawa da dama da su halarci wasan na bana a ƙofar gidansa. Ganin yadda aka saba a shirya wasannin sallah masu ƙayatarwa. An buɗe dai wasan da taken ƙasa wanda al'umman Hausawa da dama suka hallara. Sojuna hidimar ki za ta zamburi gaya don su wajirci su ya tsaru ya tsari ke ce kan kasar makirkyawa politikin rayuwar mu da soyayya sannan muna da kirjina. Har ma da wasu ƙabilun kana an gudanar da wasannin gargajiya na Malam Bahaushe irin su kokowa, wasan wuta, wasan wanzamai da waƙoƙin gargajiya. Kamar yadda shugaban shirye-shiryen wasannin Adamu Haruna ya tsara. Haka kuma ambasada Sani Tanemo shine ya bada kambun wasa ga gwarzayen. Mun tuntuɓi daga cikin waɗanda suka samu halartar wajen bikin babban sallar kuma sun nuna farin cikin su kamar haka. Ni da Usman Abubakar tsohon fezan mai ritaya. Na shekara 10 ina shugabancin Bakandamiya. Bara na sauka kuma yi zaɓe Mr. President Sanda ya samu ya hau. Bon yanzu dai mun bar ma yara a takaice kuma abin ya kyau yanzu sosai, yaran sun yi karatu yanzu abin yana tafiya sosai. Wannan wasan da aka yi na gidan sarki ma na kokuwa ya kayitar sosai. Mun gode sarki ma mana godiya. Shine ni ne Usman Abubakar tsohon President mai ritaya. Assalamu alaikum, ni ne Usmanu Hansi Harun, President na anguwar Hilla Hausa, sansir numero 1 a babban biro na Bakandamiya. Yau muna farin ciki da wannan wasan da aka kare lafiya, muka fara lafiya muka kare lafiya. Muna murna kuma da abun da ya faru duka. Allah kuma ya tabbata mana alkhairi. Allah ya sa kuma baɗi wanda za mu yi kuma fiye da haka. Kuma ina babban ba da gaisuwa ta da murna ciki na a sarkin Kusiri da irin farin cikin da ya gwada mana yau da irin son da ya gwada mana yau. Allah shi albarka kuma Allah ya tabbata alkhairi. Allah kuma ya sa baɗi abin da za mu yi ya fi na bana. Masha Allah, shukran, mun gode wallahi, mun gode, ina gaisuwa kuma da yawa da Allah ya sa wannan wasan ya kare lafiya. Shukran. Farko dai alhamdulillah wasa ya yi kyau. Matsayina sunana Zakariya Muhammadu Chef de Quartier de Babu, Chef de 3e degré na Babu. Wannan abu ya yi kyau, mun yi farin ciki da wannan abu ya kare a gaban samarishe sarki na biyu Muhammad Abba Muhammad. An aka ɗauko a tarihi Muhammad Abba Muhammad Musa. To mun gode Allah mishi albarka yanda ya gayyace mu Allah huda mu kunya, shi ma Allah ƙara mulkin shi yayi gaba. Masha Allah, Allah ƙara kuma Allah kare shi, Allah kare shi akan sharri masu sharri. Masha Allah, nagode 100%. Masha Allah. Don assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, ina dubin gaisuwa da fatan alheri. Ni na president na Hilla Hausa. Matsayina na shugaban matasan anguwar Mawak mai suna Yusuf Mikail, a gaskiya ina wato matukar farin ciki ga wannan wasa da ya kasance mun yi shi lafiya kuma mun gama lafiya. To muna roƙon Allah da ya nuna mana wata shekara baɗi mu ga irin wannan rana da ta kasance a yau muka yi wasa lafiya kuma muka gama lafiya. Wato mun daɗe muna yin wasan nan amma ba mu taɓa tsammanin za mu kawo wannan lokaci ba. To cikin yardar Allah ya kawo mu wani lokaci wanda ba mu taɓa tunanin shi ba. Mun zo mun yi wasa gaban kofar gidan mai martaba kuma ya zamanto wasa ne wanda shi kanshi mai martaba ya yi farin ciki da abun. Sannan an samu mutane ta gurare da dama wayanda suka halarci wannan wasa. To a gaskiya muna matukar farin ciki kuma muna gode ma Allah da ya sa muka yi shi lafiya kuma gama lafiya. Da farko dai ni ne dai Adamu Haruna, ni ne president du comité d'organisation na wannan wasan festival Tabaski, kenan wasan sallah wanda muka gabatar da shi jiya zuwa yau a nan kofar gidan sarkin Kusiri. To alhamdulillah komai ya riga ya wuce da za mu ce lafiya. Tun jiya har zuwa yau ana ta gugurmaya har muka kawo nan lokacin, kuma komai ya zo ya wuce daidai wa daidai, ba abin da ake ganin dai kananan kuskure da za a ce, amma alhamdulillah komai ya wuce normal. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka. Ina fatan kowa da kowa na cikin koshin lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya ba abun da zamu ce a game da wasa yayi kyau, sai dai mu ƙara yin magana Allah ya haɗa zukatanmu waje ɗaya. Da farko na jinjina ma president Sanda Ustaz, Allah ya ƙara ma nisan kwana
kuma Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya kare zuriyarka. Ta fannin ka mun ga canji da dama, yau gashi har mun kai munzali mun zo gaban gidan sarki muna wasa, ba abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kare ka, kuma Allah ya taimake ka akan mulkin nan. Ba abun da za mu ƙara ce maka, sai dai mu ƙara ce ma Allah ya taimake ka akan wannan mulkin, kuma muna fatan duk cikin biro, duk jama'an da suke cikin biro, muna fatan Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya haɗa zukatanmu waje ɗaya. Ba abun da za mu ce sai dai Allah ya haɗa kanmu waje ɗaya. Allah ni ne baban gida, vice president na Jeune na Sporting Center. Alhamdulillah, to babu da za mu ce sai mu ce za mu gode ma Allah. To alhamdulillah, abu wasa ya yi kyau, sarki ma ya yaba 100%. An fara lafiya, an gama lafiya, abin da ya faru. To muna gode ma manyan mu duka insha Allah, matasan namu ma duk muna gaida su insha Allah. Alhamdulillah, mun fara abu lafiya, an gama lafiya. Baki sun zo lafiya, sun koma lafiya. To muna jinjina ma sarkin mu a tsohon president namu Baba Usman da sabon president namu Sanda Ustaz da wa'ansu duka insha Allah. To mun gode insha Allah. To dun gode insha Allah. Alhamdulillah, mutane ya sun siya ba wasa ba laifi, kuma duk kowa ma ya zo ya ga wasan, kuma duk ya yaba. Masu wasa ma ba laifi. Alhamdulillah, to mun gode Allah, babu da zamu ce sai mu ce Allah dai ya ƙara muna lafiya, kuma Allah ya ƙara muna lafiya kusur, kuma Allah ya hada zukatun mu duka insha Allah. Ba Hausawa ba, musulmi duka gaba ki ɗaya insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wasa yayi kyau, jama'a sun ji dadin wasa, an kayatar da waje. Alhamdulillah mun gode sosai, masha Allah, muna godiya. Wasan dai ya gudana a cikin farin ciki da annashuwa.